za su zo su maka tambaya a kabari, kowa daga cikinmu za a zo cikin kabarinsa ko ya samu fitnatul kabar ko ya samu ni'imatul kabar. Sannan bayan an gama wannan kuma sai a zo rayuwa ta ƙarshe, rayuwa wadda ita ce daga ita kuma sai eternity, ita ba ta da ƙarshe, aka fara ta an fara ke tare da kai za a yi. Waɗannan marhalar rayuwa guda 4 da muke ciki, kowa daga cikinmu sai ya yi duka, matukar dai ka shigo kurkukun nan to sai ka shiga cikin kabari kuma sai ka je lahira, sai an dama da kai. Shine yawanci zaka ga salon karantarwar alkur'ani da salon karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam yawanci yana mai da hankali akan nan ne. Ka kwatanta maganganunsa akan nan, duk yana ɗaiban ya tattara kwakwalenmu ne ya kai mu gaba, saboda asalin rayuwar la aisha illa aisha al'akhira, ba wata rayuwa ta tabbas sai waccan rayuwar. Ita ce rayuwa ta eternity, ita ce rayuwa ta tabbas, ita ce rayuwa ultimate, ita ce rayuwar da babu kokonto a cikinta, kuma ita ce rayuwar da babu yaudara a cikinta. Wannan duniyar wani irin gida ne mai ban mamaki. Da ka zo shigowa cikinta, ka shigo kana da kyan gani, kowa yana ganin ka abun, kowa yana ganin ɗan jariri ta ɗaukan hotonsa ana ta turawa, uwa tana murna ta nuna shi, uwa yana murna ya nuna shi, ko yana kuka sai ga yayi kyau. To amma wannan duniya saboda bala'inta, ka shigo kana da kyau, amma ran da za ka bar duniya don Allah ka dubi gawa ka gani, sai ta mutsutsuka mutum, bayan ta sa a duniya yana ƙara kyau, sai ya kai pik ɗinsa na kyau, ya kai pik ɗinsa na ƙarfi. khalaqakum min da'af thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Sai mutum ya zo ya kai ƙarshe, sai mutuwa idan ta zo kafin ta kai shi, galibin mutane kafin su mutu sai sun yi ciwo, sai ciwon ya sa mutum ya zama kaman ba shi ne wani ba. Idan mutum yana ciwon ajali, ka je ziyartarsa, in ka gan shi za ka ga ya baka tausayi. Duniya ba ta sallamar mutum sai ta masa kaca-kaca, ta bata masa kamanni, ta nuna masa duk abin da ta bashi sai ta karbe. Lokacin da yake cikin uwarsa ya fito fresh, ya shigo mata yana da kyau, amma wallahi ba za ta bar shi ya fita yana da kyau. Sannan ya shigo duniya ya samu abubuwa da yawa, ya taka matakai da yawa wanda Allah ya alkawari da tarkabunna tabaqan an tabaq. Duk abin da aka rubuta masa na arziki ya ci, ya tara, da dukiya, da mulki, da 'ya'ya, da matsayi, da fame da ya samu a duniya. Amma saboda butulci na duniya, a ran da ta zo sallamarsa ba za ta bar shi ko kamfai ya ɗauka ba, kamfai pant ba zai saba wallahi, ko zobe ne a hannunsa sai an cire, ko ɗan kunne ne a kunninta sai an cire, ba zai tafi da komi ba. Sannan idan ya zo tafiya a nan duniya, ya samu dama ya gina gida ɗaki ɗaya, ko da mai mita 12 ne, ko mai wasu ɗakin ma wanda ya fi ƙarfin kwanan shi, ko mai bene, ko ma gidaje, ko filaye, ko gonaki wanda sun fi ƙarfin kwanansa shi. Amma ranar da ta tashi koransa a duniya, ba za ta bar shi ya ɗauki ko da tako 2 ba, haka za ta je ta ɓoye shi a wani wuri inda bai wuce ya samu zurfin mita 2 ba a sashi, kuma wanda in aka ga alamar ma yana da space sai a ce a ƙara matsewa, iya abin da za ta bashi kenan ya tafi da shi. Kuma shi ma in ta zo bashi, ba za ta bashi ya zauna a sama ba, sai dai zauna a ciki, sai ta rufe shi. Shi ne ma'anar sun ba a mata rufa a kabara. Duk waɗanda suka taɓa taka duniya sai da duniya ta taka su, duk
waɗanda suka taɓa zama a fili sai da duniya ta ɓoye su aka daina ganin su, ta bayyana su zuwa wani lokaci, daga baya kuma sai ta ɓoye su zuwa ƙarshen lokaci, ba za a sake ganin su ba sai dai a wata rayuwar, amma a nan kan sun tafi kenan. Tun da ta rufe annabawa aka sa musu ita a kansu, wallahi da ni da kai ma sai an ɓoye mu, sai ta danne mu a kwance a nan duniya. Kana tsaye kana tafiya, kana zaune kana hutawa, kana kishingide kana shakatawa, kana kwance kana sararawa, amma in ta sa ka za ta danne ka ka kwanta yadda ba za ka samu inda za ka iya miƙewa ka zauna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka haƙa kabari aka sa shi a ciki kamar yadda za a sa kowa a ciki. Yarsa na Fatima take cewa Anas, afatabat anfusikum an tahthu turaba ala rasulillah, yanzu ku har ranku ya muku daɗi ku ɗauki manzan Allah ku sa a ƙasa, ku ɗebi ƙasa ku sa masa? Yace wallahi ma tabat walakin arhamnaha irhama. Yace rai ba zai yi daɗi ba, amma dole sai mun yi haka. Mun sa ran dole shi ma sai da muka sa shi a ƙasa ya kwanta, kuma sai da muka kawo ƙasa muka ɗora masa. Idan ƙasa ta iya danne annabawan Allah, idan ƙasa ta iya shigar da annabawa a cikinta, wane ne ƙasa za ta bari? Amma a lokacin da muke rayuwa a samanta muna mantawa da duk wannan duniyar ku bayan Allah ya gama gaya mana haƙiƙaninta. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khair wa abqa. Sai gashi kuna fifita zaɓin rayuwar duniya, ita ce kawai a gaban ku, ita kuke tunawa, duk hankoronku a kanta ne. Alhali lahira ta fi duniya alheri, kuma ta fi tabbas, kuma ita idan an ce ta fi wanzuwa. Wannan duniyar ba ta da wanzuwa, ita ma kanta ba za ta wanzu ba, ballantana ta wanzar da na cikinta. Wannan duniyar duk wanda ya ɗauka cewa asalin burinsa da ƙarshen goal ɗinsa da objective ɗinsa a cikin wannan duniyar yake, wallahi ya yi asara. Man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya zama target ɗinsa da objective ɗinsa shine wannan duniyar, to za mu bashi, amma ba tabbas. Za mu zaɓi waɗanda muka ga dama sai mu basu, sannan in mun zo basu kuma mu za mu yi determining nawa za mu basu. Haka duniya banza ce, ba wanda zai neme ta wai ya same ta don tabbas, sai idan Allah ya rubuta cikin waɗanda za su samu. Sannan idan Allah ya rubuta cikin waɗanda za su samu, shi zai determining nawa zai baka a ciki, ya ba wani kuma nawa. Sannan sai ya koma ya dubi zuciyarka, idan asalin ultimate target ɗinka shine ita, to zai baka ɗin, kuma ba dole ya baka duka ba, zai iya san maka da bakan ba tabbas bane, yana iya hana ka, amma jahannama kan tabbas ne sai ka shiga. Iya waɗanda suke da rabo a lahira su ne waɗanda ba duniya ce bukatar su ba. Ita lahira tana ga waɗanda damuwarsu ita ce lahira, duniya kuma tana ga waɗanda suka so duniyar amma wanda Allah ya ga dama ya basu. Man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay. Idan bukatarka da niyyarka akan duniya ne, to wannan duniyar ita ce iya sakamakonka. Mutane nawa ne suke neman duniya ta hanyar su kashe mutum? Mutane nawa ne suke neman duniya ta hanyar su wargaza wa kowa su samu, amma sun samu din a tabbas? Mutum nawa ne garin neman duniya zai rasa duniya? Mutum nawa ne garin neman biyan bukatarsa shi bai samu biyan bukatar ba, amma kuma ya tafi lahira? Wahila bainahum wa bain ma yashtahun.
duniya na bata da tabbas. Ba wani mutum a cikin duniya da zai ce shi abin da yake so dole haka zai samu. Am lil insani ma tamanna, akwai mutumin da ya isa ce sai abin da yake so zai samu. Falillahi al-akhiratu wal ula, Allah kadai shine wanda yake yin abin da yake so, shine mai duniya, shine mai lahira. Allah madaukakin sarki yace